to ita kuma mace sai a sai mata yar tsana da kayan ɗaki da kayan wasa. Za ka ga ya mace tana son wannan. Sai kuma girki a fara koya mata girki. Wata ta dinga shiga da ita kicin tana nunnuna mata ga yadda ake tsaye da ruwan miya, ga yadda ake magana tuwo. Da yanzu mafi yawa za ka ga za ka wuri 'yan mata amma ba su iya tuka tuwo ba. In kana son a yi maka miyar kuka a gida sai ka ji kunya, ko a yi maka karkashi ko a yi maka taushe. A gane sai dai a dafa maka indomi ko a yi maka taliya dafa duka. Ko abin ya zo gaba ɗaya a dafe kawai ruwan zafi za a sa a zuba maka kawai a karkada a ka gabanka. Amma kana son a yi maka tuwo lafiyayye, tuwon dawa, tuwon masara, tuwon alkama, tuwon acca, kuma a yi maka miyar kuka mai kyau. Ba wacce ruwan zai yi sama abin da kukan na ƙasa ba, sai ka sa a can ka gaya masa ya sa dan yatsa fa ya karkada saboda kamar wani juice. Kamar wani juice. Shek well da ake cewa before you akwai yadda na gaba ka maka ita sai ka yi haka ka kada ta sama da ƙasa. To ka gani, to iyaye kamata su zauna su koya ma yara tukin tuwo, masara, yadda ake sarrafa abinci na al'ada. Su za ka ce a yi maka zogale, a yi maka rama, a yi maka dinkin, a yi maka sauran kayayyaki, a yi maka kwado da sauransu, a yi maka rogo da gyada, duk abinci masu ƙara lafiya. A yi maka juice kala-kala, a yi maka na menene, na lemo, na tsamiya, na kuka, na gashi na iri-iri da za a yi na soɓo. To duk kaga irin waɗannan abubuwa iyaye kamata su koya ma 'ya'yansu, domin girki yana cikin abin da ake son mace ta iya tun tana karama, kuma hannunta ya fada ta zama kwararriya. Don abinci yana ci abin da yake faranta mutum rai, ya ga cewa yana cin abinci ko da ba mai tsada ba ne, amma an iya sarrafa shi yadda za a yi shi daidai. In kwaɗa ne a yi kwaɗan ya zama kwaɗan da gaskiya. Yawwa, in ma dambu za a yi maka a yi dambun irin yadda ake dambu. Wala masu kallo fa yawon su ya tsike wala. Shi ne. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.